Gwamnatin sojin Nijar ƙarƙashin shugabanta Janar Abdurrahman Chani ta sanar da yanke dukkan wata alaƙar soji da ƙasar Amurka. Mai magana da yawun gwamnatin sojin ƙasar, Colonel Abdurrahman Ahmadu ne ya sanar da haka, inda ya bayyana cewa wato ƙasar ta Amurka tana tauye haƙƙin 'yan ƙasar, sannan kuma tana ƙoƙarin tsoma bakinta akan harkokin Nijar ta hanyar sanar da ita ƙasashen da ya kamata ta yi ƙawance da ita. Sannan kuma ya ce kai zaman ma da sojojin Amurka suke yi a ƙasar suna yin shi ne ba bisa ƙa'ida ba. A shekarar 2012 ne ƙasar Nijar ta haɗa hulɗar soji da ƙasar Amurka, inda a yanzu akwai sojojin Amurka kimanin 1000 da suke a wani sansaninsu da ke Agadas, wanda suka gina akan kuɗi sama da dalar Amurka miliyan 100. Wannan na zuwa ne bayan da sojojin Nijar suka yi juyin mulki da suka hamɓarar da tsohon shugaban Nijar a watan Yulin da ya gabata na 2023, wato inda suka cire Mohamed Bazoum daga mulki. Tun bayan da sabbin shugabannin suka shigo ƙarshen Abdurrahman Chani, sun yanke dukkan wata hulɗa da ke gare su da ƙasar da ta yi masu mulkin mallaka, wato ƙasar Faransa, inda har suka kori sojojin Faransa 1500 da suke zaune a ƙasar a wancan lokacin. Sannan kuma ƙasar ta ci gaba da ɗaukar mataki akan ƙasashen yamma, inda suka yanke hulɗa da wasu hulɗoɗi da ke gare su da tarayyar Turai. Sannan kuma suka fara ƙoƙarin haɗa hulɗa da wasu ƙasashen da suke ganin abokansu ne, daga ciki kuwa akwai ƙasar Rasha. Banda ita kuma ƙasar Nijar ta yi ƙoƙari sosai wajen haɗa hulɗa da maƙwabtanta na ƙasashen Burkina Faso da Mali, inda suka zo suka haɗa wata gamayyar ƙungiyar ƙasashen Sahel wadda aka fi sani da AES. Daga cikin manyan abin da suka sa gaba kuwa a baya-bayan nan sun ce suna ƙoƙarin haɗa hulɗa ta tattalin arziki, inda ma har suka ce akwai yiwuwar su iya samar da kuɗin bai ɗaya, wato kuɗin da za a yi amfani da shi kenan a Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. Sannan a baya-bayan nan kuma sun ce suna son za su haɗa wata runduna wadda za ta yaƙi 'yan ta'adda da ƙungiyoyin da suke iƙirarin jihadi, wanda suke kashe mutane da yawa, wanda mafi yawancinsu suna zanne ne a daji kuma sun addabi ƙasashen yammacin Afirka da yawa, daga cikinsu kuwa har da Najeriya, inda 'yan fashin daji waɗanda suke zanne a daji suke zuwa suke kashe mutane, suke kashe manoma, suke hana noma, kuma suke sace mutane, suke garkuwa da su. To haka ma ita ma Nijar tana fama da su, Burkina Faso ma na fama da su, haka ma ƙasashen Mali. To ita wannan ƙungiya ta AES ta ce za ta haɗa runduna da za a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da suke kashe mutane babu gaira babu dalili. 'Yan ƙasar Nijar da dama sun yi murnar matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka akan Faransa da kuma yanzu Amurka. In dai ba a manta ba, a shekarar ta gabata ta 2023 an gudanar da juyin mulki a wasu ƙasashen Afirka, daga cikinsu kuwa har da ƙasar ita Nijar da kuma ƙasar Gabon, wanda wasu da yawa ke ganin cewa a yanzu wasu daga cikin sojojin suna ɗaukar irin waɗannan matakai ne domin ceton ƙasashensu, musamman dai a Nijar. Mutanen Nijar da dama suna yaba wa irin matakan da ƙasar tasu take ɗauka, duk da kuwa ƙalubalen da ta fuskanta da shi a baya, wanda ya kasance daga cikinsu har da takunkuman da aka sanya musu, wanda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta sa musu. Amma dai a yanzu ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yammacin Afirka da raya tattalin arzikin ta ECOWAS ta cire wannan takunkumi, inda kuma aka buɗe iyakokin da ke akwai tsakanin Najeriya da Nijar ɗin da kuma dai wasu sauran ƙasashe.